manta da mafari. Iya muna maganar kafin su koma su yi gyara. A koma yi gyara. Idan waɗansu suna son jiha a maida mu madara. Kar a manta da mafari. Ido ku duba gidaje ku toshe ramen ga na ɓera. A koma yi gyara. Mu muke da tuwo kaga sai mu canye su ci saura. Kar a manta da mafari. Ini kira na dai Musa kar a manta da mafari. A koma yi gyara. Mu mutanen ga na ƙauye kar a maida mu madari. Kar a manta da mafari. Gona dama ya ba ku kyafi don raya mafari. A koma yi gyara. Ito kira na Musa fage na gyara a yi sauri. Kar a manta da mafari. Bincika gwamna in kyafi da a canza waɗansu. A koma yi gyara. Sun baro ƙauye sadda sun ka samu su ci dai su. Kar a manta da mafari. Da yawa dai wasu gwamna ba su kishi ga gida su. A koma yi gyara. Yanzu an canza gwamna ba a yaƙi da su masu. Kar a manta da mafari. Wanda duke kwazo a ƙara inganta wuri nai. A koma yi gyara. Wani ko ya samu ya ci shi da ɗiya nai. Kar a manta da mafari. Ko a canza gwamna ko a lalata wuri nai. A koma yi gyara. A yi mai darasi gwamna don ya gane mahalli nai. Kar a manta da mafari. Saboda ƙauyen ku ka samu wagga dama ka tunano. A koma yi gyara. Kafin da wasu sun bagarin su gwamna da na auno. Kar a manta da mafari. Bincike na yi gwamna kaji ansar da na samu. A koma yi gyara. Kai kana ba su kai makauye su ciro mu. Kar a manta da mafari. Kabinet gwamna muna kira a canza waɗansu. A koma yi gyara. Masu amfani sai a bar su mulkin su yi dai su. Kar a manta da mafari. Waɗanda ba su da gwamnan mu sai a canza da waɗansu. A koma yi gyara. Ito musamman ma na ƙauye ba su kishi ga gida su. Kar a manta da mafari. Duka dama ka ba su gwamna su ba su gani ba. A koma yi gyara. Da yawa wasu 'yan kabinet kishi ba su yi ba. Kar a manta da mafari. Dan siyasa na ƙauye ba su inganta gida ba. A koma yi gyara. Kai kana wasu su ba za su ɗanɗan gida ba. Kar a manta da mafari. Kwaɗayi na ni bai hana ni waƙar a yi gyara. A koma yi gyara. Kabinet ɗin nan gona sai a ɗan sallami saura. Kar a manta da mafari. Idan siyasan nan sai mu kama hanyar mu ta tsira. A koma yi gyara. Mai niyyar daɗi kaga dole zai doshi makera. Kar a manta da mafari. Kabinet da yawa gwamnan naga sun tattari birni. A koma yi gyara. Ko a canza su ko a sa su canjin matsugunni. Kar a manta da mafari. In an ka kyale su gona ƙauye canza mu yi rauni. A koma yi gyara. Gun talakawa wasu naga sun tauye ma'auni. Kar a manta da mafari. Kabina kun ji kiran mu duk goma ku yi gyara. Al'umma na jan ƙauye kar a manta da mafari.